Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa lafiya. To masha Allah ya kyau, ina mana fatan alkhairi ga baki ɗaya, Allah albarkaci rayuwarmu. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin nan da kamfanin Sultan Film Factory suka jima suna tallansa, wata kan fim ɗin Jagab, sa'annan da darasin rayuwa. Sa'annan akwai fina-finai da dama waɗanda za su fita a gobe Lahadi, zafafa na kamfaninnika da dama, Yusuf Zamani Mega Dub Studio, SS Record, SAY Dub Studio da dai shauransu, Fikira Record. Insha Allah akwai na musamman gobe, special day ce gobe Allah yadda. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP, to za ku iya ku ɗauki nambar wayar mu da take kan screen ɗin fastin nan, ku yi mana magana a domin ganin mun sanar da ku yadda tsare-tsaren shiga group ɗinmu yake, ta yadda za ku na samun dukkanin shirye-shiryen da suke fita akan lokaci da zarar sun fita. Sa'annan a iya group ɗin VIP ne kawai za ku iya ku samu dukkanin fina-finan da kuke nema. Insha Allah. Sannan ga masu buƙatar American film ko Indian film ko kuma China film ko horror film, insha Allah za ku same su, muna da su. Mai buƙatar su ma zai iya ɗauki nambar wayar mu yayi mana magana. Kowane irin American film kake da buƙata, in ma sabo in ma tsoho, kawai sunan shi zaka sanar da mu ko kai mana bayani dangane da shi. Insha Allah za mu kokarta mu samar maka da shi. Allah ya so yadda. Sa'annan idan wannan ne zuwanka na farko wannan YouTube channel namu mai albarka, wata kan MSA Creation for Download, so kai mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zaran mun ɗora sababbin shirye-shirye. Mun gode.